Wallahi muna ta ba wuto ne ana annabi ba zamu ga yitsuwa wannan wallahi ba ma ci hakuri dan Allah dan annabi ku tsaya ku saurare ni dan Allah dan annabi kawai kashe ta dan Allah annabi ku tsaya ku saurare ni dan Allah dan annabi me gidan ne wallahi ya tafiya ya bar kasar ne wallahi har yanzu bai dawo wallahi ke yanzu ko ina ne a kasar nan ba ke kira shi ga mai ga Allah ke ciki ba zamu kashe tsuwan wannan dashi wallahi ku ya hakuri dan Allah muna ta gode nan wannan ne abin sai a hankali amma dai kasan cewa kudin gode miliyan 10 ne ko eh kware kuwa yana dawowa insha Allah da ya shigo za a ci zaga mai to ga kira shi ne zaga in ba ka zamu kashi tsohon wannan dan Allah dan annabi ku ya hakuri wannan zo nan banda shi ne a ta gwadawa ta ishi ka dan Allah dan annabi ku ya hakuri ka kira shi wallahi zan ga barin gwada kira shi barin gwada dan Allah dan annabi ku ya hakuri kira shi yanzu ka kira shi yanzu dan Allah dan annabi ku ya hakuri barin gwada kira shi ku ya hakuri aikin banza aikin wofi wallahi mun san kai ga wannan ka dafiya uwa Allah ya ji ba gane kai dangas ka je cikin gari ka samu ramacin da zamu ci da Allah sannan ka dawo da rotmas da wannan kai me kake ga ga sai shi ma eh da samu zasu ya uwa ko ma sa abin da zai hawo Allah ya magana mun tina ga mun koyi ka dawo da mun tina da Allah ga ba matsala Allah an sa wa karago ko na jaka ne fito mun da shi zama mun da shi fa ka fa ka